An samu ci gaba dangane da irin yadda mutane suka fahimci sha'awa ta ‘ya mace, saɓanin a baya yadda ake tunanin mata ba sa gamsuwa, sannan suna da mahaukaciyar sha'awa. Yanzu haka masana ilimin kimiyya suna tsaurara bincike wajen fahimtar sha'awar mata, a inda suka yanke shawara cewa gano sha'awar mace wani abu ne da ya sha bamban a lokaci daban-daban. Masana sun ce ita sha'awa a wurin mace ta bambanta tsakanin mace zuwa mace, sannan wata aba ce mai faɗin gaske, kamar yadda wani farfesa a jami'ar Rogers ya ce a kowace mace akwai irin abin da take so. A binciken BBC Hausa sun rawaito cewa Laurie Broughton, wani farfesan ilimin likitancin fannin mata ne da yake jami'ar Burtaniya a ƙasar Columbia, kuma bai ba da shawara mai zaman kansa kan halayyar ɗan adam. Farfesan ya ce tambayar da ke neman sanin yadda mutum yake jin sha'awa a lokacin da ake yi masa tambayar ta ƙalubalanci irin kallon da ake yi wa mata cewar ba sa iya magana a kan sha'awa ko ma ba sa sha'awa kwata-kwata. Ya kuma ƙara da cewa nazarin yana nuni da cewa abubuwan da ka iya tayar wa namiji sha'awarsa nan take ka iya zama iri ɗaya da waɗanda za su tayar wa mata tasu sha'awar. Wasu manazartan ma sun gano cewa sha'awar ‘ya mace lokacin al'ada ta sha bamban da lokacin da ba na al'adar ba. Sha'awar jima'i na tsananta ga mata a lokacin ƙyanƙyasar ƙwayayen maniyyi, tamkar irin sha'awar da maza suke ji, in ji Lisa Diamond, farfesa a ilimin nazarin halayyar ɗan adam da jinsi a Jami'ar Utah. Ta ƙara da cewa dangane da abin da Farfesa Lisa Diamond ta yi, Farfesa Anita Clinton ta sashen nazarin ƙwaƙwalwar mutane a Jami'ar Virginia ta ce akwai ƙanshin gaskiya a waccan maganar, musamman idan aka yi tunanin ƙarshe abin da sha'awa take haifarwa, wato haihuwa, a inda ta ce ilimin kimiyyar halittu wanda yake nuna yadda mace da namiji suke saduwa sannan daga ƙarshe mace ta haifi jariri yana nuni da sha'awar jima'i. Ta ƙara da cewa a wannan zamanin ne kawai ake raba tsakanin samar da ɗa da buƙatar yin jima'i. Maza ba su fi mata sha'awa ba, abin da yake kawai akwai shi ne bambancin lokaci da yanayi. A baya likitoci sun yi tsammanin cewa sinadarin da ake saki lokacin ƙyanƙyasar ƙwayaye a jikin mata yana da alaƙa da girman sha'awa da mace take da ita, kuma haka ma wasu nazarce-nazarcen suka gano dangane da mata masu sha'awa da ma masu matsalar rashin sha'awar. Duk da sakamakon nazarin, mata sun ci gaba da danganta rashin fitar da sinadarin da ake saki a jikin mace lokacin ƙyanƙyasa da abin da yake haifar da ƙarancin sha'awa a gare su, sannan su ma likitoci suna biye musu wajen ba su magani. Batun jima'i wani abu ne da motsa sha'awa ko kuma ya sa a yi inzalin farko, wanda shi kuma zai haddasa inzali na biyu. A mafi yawancin lokuta, sha'awar da ke bayyana ta farjin mata da kuma nuna hakan a fuska tana riga buƙatar sha'awar jima'i da yake zuwa ƙwaƙwalwarsu, in ji Diamond. Ta kuma ƙara da cewa saɓanin maza waɗanda sha'awar jima'i a zuciyarsu ko kuma ƙwaƙwalwarsu take zuwa tun kafin fara taɓa sassan jikinsu da ke sa hankalinsu ya tashi. Sha'awa dai ba wai kawai tana nufin buƙatar jima'i tsakanin mace da namiji ba. Kowane ɗan adam, mace ko namiji, ya bambanta da wani ko wata wajen abin da yake buƙata, kuma abubuwan da yake so sukan sauya lokaci zuwa lokaci. Wani lokacin wasu matan sun fi son su sanya kansu da kansu inzali ta hanyar shafa da taɓa sassan jikinsu, wasu kuma za su fi son saduwa da namiji, amma ba lallai sai azzakarin namiji ya shiga farjin mata ba, sannan ba wai lallai sai sun yi inzalin ba. Saboda haka Bandas ya ce a hasashensa sha'awa ta danganta da yanayi da kuma shi kansa mutumin da lokaci da kuma alaƙarsu da abokin jima'i, ko ta wace hanya za a biya buƙatar jima'i.